amma mai akwai da babu duka dangantaka ku daidai. Allah ike faɗa haka ba ni na ke faɗa ba, da ni na ke faɗa haka da sai. Anya ina tunanin nan ne gaskiya. Rayuwa wallahi nan shine daidai inda ta kwatanta mu kofar daidai da misalin da ta bani da komai. Wallahi nan ne. Bara in dan ƙara duba ne mu. Yawwa alhamdulillah. Yanda ta gaya mu sauran gidansu yanayin gidansu. Kai sauran gidan uban wa? Na tijo kana zo ne. Daga ina? Ba wannan ba ina wuni. Lafiya lau, lafiya kalau. Madalla. To daman ban yi mamaki ba, saboda nan gidan ruwa na ja an yi sababbin ɗaukan masu gadi. Ko kana ɗaya daga cikinsu ka samu kai ma ka abin nan? Ka san talaucin ne yanzu. To. Yana ɗaya daga cikin bare mai ɗan wajen ka rabi. Wace rabi? Rabu da ƴar wajen ka. Ƴar wajen ka. ko dai ka yi ɓatan kai ne? A nan gidan ne ma yadda ta ban adres din da komai na gani. To, wato kam ita rabu kuma a kwashe-kwashen ta har mai zubin kwakwa take ebo mana. Ayi mutum kai yaro tashi ka bar gurin nan, tashi ka bar gurin nan, na ce ka bar gurin nan, wallahi zan yi ƙararka. Ka ganin kafarka anan, wallahi sai na yi ƙararka, wallahi sai na yi ƙararka. Mutum matsiyaci kawai, wallahi sai na yi ƙararka. Idan ka duba ta nan da dangantaka ku manya ce, wallahi daga Dangote sai wannan. Duk yaron da ya ƙara irin barayin agwagin nan ne, wannan da ya ganin shi barawan agwagwa ne. daidai yan za a dai kira su sai ka ji sunan sun ba ku dan misali. Allah yarinyar na umban da ina santa ba abin da zai kawo ni gidansu. Kai wanda bai zubin ɗan ruwan ne zai zo mana nan. Ya kake mana wani tsawa ne za mu shiga gida kana wani. Awo to dan karaso mana ka. Zauna mana zauna dan samari. Daga ina haka? Wallahi baba wai ita rabin tana gida ne? Rabu tana gida. An muka je mu a ƙasar waje can Ingila an muka zo gida na matanmu muna buɗewa ne mu shiga ita gan mu za ta zo da gudu ta dan rike mu za mu dan gaisa baban ma zai zo baba za mu gaisa amma baba kana nan kofar gida kana hutawa ya rabin ya au ko yan waje na rabi ai ni na haife ta ya tace ni na haife ta ya tace ni na haife ta ya tace ni na haife ta baba ka wannan ka kama ta ba kira rabi ina bara in kira ma ita jira na anan ina zuwa